lailatul qadr haka alqur'ani mai girma kuma shi aka saukarwa to zuwansa ya fi saukar jibrilu da mala'iku da lailatul qadr daren lailatul qadri bai kai daren da aka yi shugaban halitta ba sallallahu alaihi rahmatir rabbaniyya Allah ta'ala yana faɗi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ba mu aiko ka ba sai dan rahama ga talikai annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya zama rahama tsantsar rahama daga halittar Allah daga Allah zuwa gare mu baki daya ya zama watan da aka haife shi ya fi dukkan watanni ranar da aka haife shi ta fi kowace rana ita ce ranar litinin a ranar litinin ya zo duniya a ranar litinin aka ba shi manzanci a ranar litinin wahayi ya fara zuwa masa a kogon hira a ranar litinin ya aure sai da Khadija aurensa na farko a ranar litinin ya fatahu makkata a ranar litinin ya dora dutsen hajar al-aswad akan ka'aba a ranar litinin ya gana da halara a ranar litinin ya karbo sallah a ranar litinin ya koma madina a ranar litinin ya koma zuwa ga Allah sallallahu alaihi wasallam maulidi sa'id sadaini wa ba'su sirrul kawni wa kadamihim wajhi muhammad rasulullah